rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah shi wannan sirri da muka zo muku da shi sirri ne mai matuƙar muhimmanci, kuma sirri ne wadda babu shi. Wannan sirri magani ne na bacci ga wadda a waɗanda da dama Allah ya jarabce su da cutar bacci, wadda duk inda mutum ya zauna sai ya yi bacci. A ofis yake, a shago yake, a kanti yake, a kasuwa yake, a wata masana'anta yake, a'a lazimi yake yi, ko ku a'a ƙaramin yaro ne duk in ya tafi makaranta zai je yana bacci. To wannan baccin bacci ne na sheɗan, ko ku a'a bacci ne na sihiri wadda ake wa mutum wadda zai kasa karatu duk in ya tafi makaranta ya zamana yana bacci, ko ku a'a matsala ne na malami wadda yake da iska wadda duk in ya zauna lazimi zai ji kawai bacci ya ɗauke shi da ya tashi, amma in chatin ko wani abu yake sai ya ɗauki tsawon lokaci yana danne-dannen waya, amma da zarar ya zauna karatu. Ko ku a'a waɗanda ake yi musu sammu akan neman hadda alƙur'ani, wadda da zarar mutum ya zauna sai bacci, da zarar ya zauna sai bacci. Ko ku a'a waɗanda Allah ya jarabta ne da cutar bacci, ko ku a'a cutar baccin nan ba cuta bane, kawai yanayi ne na abin da ya shafi shawara. To koma wanne iri ne, insha Allah ga mujarrabin sirri da muka zo muku da shi akan abin da ya shafi bacci. Duk wanda Allah ya jarabta da cutar bacci kowace iri ce, insha Allah ko kasa ya haɗiya, to in Allah ya daga maganin bacci mun bayar da shi hadiya, kuma mun bayar da shi hafi Ramadan don mu adana wannan takarda sosai. Sau da dama ana zuwa ma da 'yan uwa almajirai irin wannan aiki, rashin takardar sai ya sa ka ga ba a yi ba. To insha Allah wanda yake fama da irin wannan aiki a ofis ko a gida ko ma a ina ne, wanda Allah ya jarabta da harka na cutar bacci, don wannan sirri wasu da dama sun samu alheri sosai da shi a gurin jama'a. Don haka insha Allah kai ma kana iya amfani da wannan sirri insha Allah na matsalar bacci ne. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi kafa ɗaya, ko a rubuta shi kafa 11. insha Allah in an gama za a samu tafarnuwa da wuta makasha. In aka same shi za a samu baƙin kajiji, daga nan za a samu korno sai a haɗa su a daka. Idan aka daka za a ɗiga shi kaɗan, ko a yi aski ko ba a yi aski ba, insha Allah za a dinga wanke kai da ya har tsawon kwana 11, ko tsawon kwana 3, ko tsawon kwana 9, ko tsawon kwana 6, ko kwana 1. Bi iznillahi ta'ala bacci kowane iri ne in dai na larura ne, insha Allah ko a lazimin Allah da in zaka kwana 10 kana lazimi, bi iznillahi ta'ala in dai ba ka kwanta bane, in Allah da bacci ba zai zo maka ba. Kuma insha Allah shi wannan yana maintaining, yana resuming din damuwoyin bacci, kuma ba za ka ƙi yin bacci a ce wai sai ka biya wannan baccin ba. Insha Allah wannan sirrin mujarrabi ne, muna yawan amfani da shi musamman in wani lazimi ya kama mai yawa. Don haka da Allah a jarraba wannan sirri, insha Allah za a ga amfanin shi ga duk wanda Allah ya jarabta da cuta na bacci, ko Allah ya jarabce shi da yawan bacci. Dan neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 081 300 10609. mai magana Alarama, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rawane Zaria.